duniya babu aikin da ya fi waɗannan kalmomi biyu lada a wajen Allah. Saboda haka yasa in mutum ya rike su babu shakka zai tsira. Kuma afdalul a'mal gashi da sauki, shi yasa manzon Allah yake khafifatani 'alal lisan subhanallahi bihamdihi subhanallahi al'azim. Ka ringa yi, ba aikin da zaka yi samar maka lada irin su, babu shi. Amma kuma yana da wuya zaka samu mai iya haka.